a wayansu hotuna da aka fitar domin banta sunan fitaccen jaruman nan bai ba da matukar gudunmuwa a cikin fitaccen shirin din nan mai suna Izar So. Kafin nan dai ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa don sanar da ku da zarar mun dora sababbin shirye-shiryenmu. Tun da farko dai an samu wani bawan Allah wanda ya je wani editing na wani hotunan basa kuma ya dora shi akan wannan fitacciyar jaruman domin ya bata sunanta kuma mutane su yi mata Allah wadai. Dora wannan hoton ke da wuya a shafin sa na Instagram, Facebook, Twitter, hatta ma YouTube. Mutane da dama suka ɗauki wannan hotunan suna watsawa ba tare da sun yi bincike akan asalin wannan hotunan ba. Babban makasudin fitar da wannan hotunan ko kuma in ce babban makasudin haɗa wannan hotunan a fitar da su a shafukan sada zumunta shi ne domin ɓata mata suna. A gurin mutane ganin yadda aka ga ta ɗaukaka kuma ta yi farin jini cikin ƙanƙanin lokaci a cikin Izar So. Aisha Izar So na ɗaya daga cikin fitaccen jaruman masana'antar kane wadda ake son fitowa da su a sauran fina-finai.